baby. A kira yan sanda. Baby. Kamo ta nan. Haba baby. Na bar wurin aiki na. Oga ya aike ni. Nace ban da ko na sanatorin ki dole mun gaisa. Sai ne mana dan Allah. Nabi kuma Alhaji muna fafutuka muna can bakin aiki. Sai san muna ka yaki da ta agaci wallahi ina ibaran aiki na agaci. A kira yan sanda. Ina ibaran aikin ka a kaina. Sannan kuma irin ba lalle ba kudin yin kitso. Komai babu haka ka bar ni empty ka yi laye banganta a gidan ba ka min laye ba duka haka zan zauna kuma ka ce wai zaka bar aikin ka a kana gaskiya ne ba zan yi dauka. Shi ke bata miki rai. Shi kadai ne. Shige gida barin ce in dawo. Ai wallahi ko wace da ita. Rana fata dai. Wallahi wallo in tare ba ta hanya wallahi bari ma haka. Na san magani. A kira yan sanda. Ike, tuna da Allah. Ai, yake dan gidan wa. Sai dai ki. Magana kuɗi. Sai mai tsawa. Kage baki. Baby, kamo ta nan. Haba, baby, aiki ke da a bata miki rai. Wallahi yanzu ma haka ma DPO ya aike ni. Ya waga. Kage baki. A kira yan sanda. Goya ba amma ga na samu ki me take gani an sha wahala kamin a same ta nawa 100 ne sai wayar ka Wannan wayar ka samu 100? haba Wallahi ba ai sai kana so na wallahi akai ki sai in ba aiki yanzu ne ta wanda dan yi selfie sai selfie kai wallahi sai kana suna ni ban taba sanin kana suna ba sai Kage baki. ai ga malam Musa kai shige gida shige gida da gaske shige gida daddy Baban cinciya ne. Ina dawo. Ni in ba da wani abu ba sai da ai ganin gidan ga naku.